muna kiran ku al'umma muna kiran ku haba masoya haba masoya ku bar yayya da jita mai kaga akwai lokaci masoyin ka ba ya cutar da kai masu kirkirar matsala tsakanin mu za mu nusar da ku unguwa guda mai kyadan ba za mu fada da junan mu ba mai kaga akwai lokaci masoyin ka ba ya cutar da kai masu kirkirar matsala tsakanin mu za mu nusar da ku unguwa guda mai kyadan ba za mu fada da junan mu ba. Kaɗai ne yake azirtar da mu ya abu mu lafiya kariya cikin al'umma zauna da mu waka muke cikin al'umma ana zauna lafiya lau da mu kuma ba faɗa muke yi ba babu gawa bari ya yi wutar da mu sannan cikin mu kowa yana sana'a bari ya yi babu mu mansur bakanike na faɗa sana'a ana kwatance da kai salamari ana faɗin ka isa binti ana faɗin sai da kalli injiniya ina ji da kai inji ana kwatance da kai ke adamu ciki na sanya da kai alhamdulillah na yabawa da kai amadil zamani masoyin kuni a ɗinki na samu da ci gaba daga ci gaba. saba wai mene zai saka mu ji haushi ka sani na sani mu ci ba kar mu bar wani gurbin gashi unguwa ta hada ga awaka sai kalamai kawai mai taushi tunda rabu ya lamunci kuma mun jajirce ko ɗayan mu in yayi fice haka yi riba ce mansur gure aboki ne lalle gure aboki Abdul zamani ma aboki ne nan shi ma gure aboki ne da kalil mai waka ma aboki ne tabbas shi ma gure aboki shi amin da kabir kwadan kanina ne lallai kun ga dan kanina ne muna yi tala a gare ni organis da lamari ba zan butulci ba ba zan butulci ba mai kaga akwai lokaci masoyin ka ba ya cutar da kai masu kirkirar matsala tsakanin mu za mu nusar da ku unguwa guda mai kyadan ba za mu fada da junan mu ba ni magana lamin ke adam tafi cikin ayare sanni ke sanya ma haƙurci ya zama attajiri hakon hada shi ba koko wata rana yakan zamo ɗan gare farko na fara waƙe ina babu ina sahun jinjiri har ma na fara wayo haɗa da koyon zama akan teburi da sannan ramona ya fara yaɗo ina zama ɗan gare sannan akan mawaƙan sabon gida na jiyo ana ɗan tare wai ba mu haɗa kai guguda hakan ne silar shiga garare zaton da kun kayo kanmu ba hakan ne ba sai ku zama nazari ku guje wa yaɗa cece ku ce tsakanin ku na saka jiri gyara ku kai shiri kanmu na sani ba wai nufin sharraba na shaida ku masoyanmu ne hakika ba masu zindanmu ba gyaran ku dai ku zan bincike a kan lamuran da ba ku san su ba a gare mu sai ku gane akwai alaka ta gaske ba gaibu ba yau ga mu dai a gurbi guda muna share tantamar yan gaba na gaida ku masoya sai madalla da addu'ar ci gaba kauna kala-kala ce soyayya ma iri-iri ce waka kala-kala ce a gare ni salo irin na zance to kuma
mazo kudan jizanci Mansur ne yake kwatance in dai batu ake yi na waka rabbi ya huwaci sabon gidanmu ake ta zance mun har haɗa kawunan muke nan a tsakani ba mu fidda zance sadiq lamari farin masoyi abdul mai zamani masoyi kalil shi dan uwana ne na jini sannan farin masoyi al'amin ke adam yana nan shi ma a garin farin lokaci masoyin ka baya cutar da kai masu kirkirar matsala tsakanin maza manusar da ku unguwa guda muke don ba za mu faɗa da junan ba sabon gida alkhairin Allah a tsakani ba ma yin illa mun haɗa kayan mu duka mun zamto jimla babu zimi babu dabara mu mun rike la haula mu mun rike junanmu ba ma kin junanmu mun damke masoyanmu mun shirya tsakaninmu ba dabi junanmu unguwa ɗaya ce tamu to me zai dame mu nikalille mai waka sabon gida fatan alkhairi komai kaga akwai lokaci masoyinka ba ya cutar da kai masu kirkirar matsala tsakanin maza manusar da ku unguwa guda mai kyadan ba za mu fada da junanmu ba unguwa guda mai kyadan ba za mu fada da junanmu ba